mamaki hadiri sa gaban kaɗin da kake so makaɗin makiɗan alƙali ni a makaɗin ciro mu ɗesa aliyu uban batula baban umme uban sa'a mai sa'a na siya na giya da masu injin naira garin su baba marafa mai martaba uban shagari da ran tanjima babban hotel makaɗin alhaji salam mun zo mijin uwa ne baban ladi a makaɗin alhaji hassan iso ɗan iso uban iso uban sama'ila baban baba Alhaji Bello mai kama ɗan isu, makaɗin Alhaji Hamza. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina. Allah sarki malam dan malam. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batila. Haka. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batila. Innal batila kana zahuqa. Babu shakka na ayi dan Madina kware da ta Amina gar Alhaja. Le sanda da mutum dan garba mai kokara ta dukan kato. Na garba kwamilti ba. Gwadalo. Amma na gaya wa mutane karambanin akuya ta tadda kura har ramunta. Sabuwar mandula. Amma ta uku a cikin jeri shekara ta bana 1988 Allah ya yi mana jagora. A wannan shekara ta 1988 kuma sabuwar mandula ta fito dandalai da malam ya uwarta ka ƙara. Wannan mandula akwai abubuwan da ta kunsa wanda na baya duka babu. Kware malam dan malam kware. Kaga wannan mandula kaga ta yi bayanin kwaya. Ka daina Ta yi sabon bayanin ganye har zuwa zakami, har zuwa zakami wannan sabuwar mandula hadda kamsan nan. kuma ta hana jaurar kwaya ta la'anci masu saya ma. Sabuwar mandula ta hana shan zakami kaga sabuwar mandula ta hana shan kwaya Kuma ta kaga sabuwar mandula kuma ta hana murɗin ganye har da hodar aljanu wannan hodar koken sabuwar mandula ta la'anci ne yin wannan. ta la'anci mai yin wannan ɗan dilai da malam ya. Hadda wanda zai sha kamso ya taho yara suna jifansa suna yayin marisa ya sha kamso. Daga kan yaro har babba ka san ita doka ta gida take farawa. Bin na gaba bin Allah amma in na gaban ya dage to a ɗan duba mai hankali ya ɗan duba mini. Wannan ma gaskiya ne ɗan dilai da malam ya'u. Ka gani dai mandulata a banza suke zagina suna sukana har a rediyo da jaridu. Ni mandulata malam kamar da kuɗi Yawwa. ko naira 10 ko kuma naira 5 ko kuma naira 50 shi ne na da mandulata. Ko dubu ce ko 500 ce in an bamu muna karɓe ya ɗan dilai da malam ya'u. Mandulan mu ta nerori ce. Mu mandular mu ba ta yayan ilga ce ba muna ta bayyana
bayyana wa hukuma ga masu shan mandula ta je ta gindin kargo ko kuma gindin sabala wajen wani yashin kogi a nan ake naɗa mandula. To kaga an ta je don haka duk sai ta yi wa ɗan haka da su. Sai ta gyara musu zama a daji. Amma abin da na lura muna ta yin waƙan su yan gari suna murzawa da tawa na magana kun ga irin haka ba shi ne ba. Yanzu zamani ya canja kaga ƙaryar gayu inda na faɗa samu da mabi moli kira ganja idan na ji wani ƙanshi ko suna na ɗaman dulan ne. To ai gwamnati ta kaba dokawa zai naɗa mandula malam ɗan malam. Kai haba jaji ilago Ta ba ci baban aure. ne ka ban gane ba irin kiɗan da kake yaya ne kake saka hannu. Haba. A wannan mandula akwai karin magana ta wanda nake so in yi. Baki ya riga hannu, ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, a daina gulma da makirci. A daina gulma da makirci mai ji mai sanda da mutum ɗan garba ɗan bilai da malam yawo. Sannan a tsaya, tsayin daka a rinka ibada, a rinka bautar Allah. Idan wataran mu ne muke, wataran kuma ba mu ne ba. Wallahi a ringa aure ana azumi ana zakka ana tofidi in ji mai sanda da mutum ɗan garba ɗan bilai da malam yawo. Shalabo ya kai mantuwa, maganar sallah wannan ita ce ma babba. Amma ba na yi tunani yanzu duniyan nan tamu in ba a taimaka ba ta riga kuma ta lalace. Kaga su ban matasa ba su ganin girman na gaban su kowa ne ne a ko'ina suna taka su wannan ba daidai ba ne. Babu shakka ɗan bilai da malam yawo. Ka duba matan aure sai su shirga ƙarya idan suka samu mijinsu wai wani zan tafi unguwa in sun kama hanya sai su laƙe gefen titi su ringa kama karya irin haka ba daidai ba ne. Irin haka bai tsari ba ɗan bilai da malam yawo. Wani kusuma ba kyau. Ina cikin tafiya na wani ya mana tambayar lokacin rikicewa duniya. Ni kwa na ce mishi malam lokacin rikicewa duniya in ya kusa to kowa ya sani. Yanzu sai ka duba matasa ga turun sun ki su bauta iyaye kowa ya shiga yawon duniya. Kuma haka ba daidai ba ne. Yara mata kankana sun yi aure sai yawo suke. Aure baya jarwale babu yadda shehu sun yawa. Ka gani makabo ne ni, na ajiye sandana, na ajiye kokona, na ebo ‘yan mata ga shanai mata kokon gurbi. Har ga su calabo ban a magana na gaban mai sanda da mutum ɗan garba. To, yaya za a yi ne sai dai abin da duk Allah ya shaliboyi yaro. Mai ta faɗa malam ɗan malam. Ai na shiga ban ɗauka ba ba ta fita ɓarawuran nan. To ai dama ungulu ce ta komo gidanka na tsamiya yanzu ni muka ba auduga ya. Ai na shiga ban ɗauka ba ba ta fita ɓarawuran nan. In wata ragala ta kwana me yasa ta fa bai rinda ba. Mace mai ragin miji, mace mai ragin miji, in ta je lahira
zai da malam yawo. Saka uwar jini bibi masu wannan gulma.